Gatan Rabbana kai ne ka taka lafiya mu fita mu da kai ba zan bi kowa ba. Annabi ne masoyina ka taka lafiya mu fita mu da kai ba zan bi kowa ba. Gatan Rabbana kai ne ka taka lafiya mu fita mu da kai ba zan bi kowa ba. Mu sarki na ka da dan hikima na yau baite kun annabi sayyidil kauni sa harshe na ya yau shaiti inna murza kasidar nan ya shaka wasu masu haushaiti tu fahimci abun ruko dai ne ma'ana dai abban fati ya rabu cikan muradi na dan da hada bai tamka ba. Annabu ne masoyina ka taka lafiya mu fita mu da kai ba zan bi kowa ba. Gun annabu sahibun nuri a shako ahalin nabiyullah da sahabbai masu annuri sai a samu auliya'ullah masu kaunar da muku tare sai ya da'un muqamati ma'asuma nuru fin nuri labbaiki imami ya zara mai sanki ba za ya tabe ba. Annabu ne masoyina ka taka lafiya mu fita mu da kai ba zan bi kowa ba. Kan mukami mai kaunar ka ba za ya tabe ba kai nisa san saman koli mai isar ka ba za a kaga ba. Ya sai Ali kai ne ni ne kai kun ji dan babba duk abin da na ce misali na yi domin fa ba za a gano ba. Masanin shi a barwa Allahu da Rasulu da zara na tuba. Turban ku ba za na kaushe ba dan ku kai ni gurin masoyina ya Imamu Hassan ina tuba ya Imamu Husaini na duka na zo a gidanka in diba madarar kauna ka mun lodi na rike ka ba da wasa ba ka rike ni cikin hadarar ka da wanda ba ai kamar shi ba. Gatan Rabbana kai ne ka taka lafiya mu fita mu da kai ba zan bi kowa ba. Min kashafi dan Ahmadu Shehu Tijjani in furta abin da yayi daidai alfarman Sidi Jailani kar ka bar ni na furta ba daidai don barhama gausu zamani dan futuhi da shakki birima dan na baushi a dan zamani raba karan san Rasulallah goge min sanda bashi ba. Annabu ne masoyina ka taka lafiya mu fita mu da kai ba zan bi kowa ba. Babu a yau ka sa duk kaunu an farka sun gane kawai bayaninka a rike Mahamudu kakanka makiya kullum bukatar su bai wuce su binne zancenka suna gaba muna yin gaba Allahu ya ja da kwananka ya shika ma burikanka dan zababbe tun ba aikun ba. Annabu ne masoyina ka taka lafiya mu fita mu da kai ba zan bi kowa ba. Mai isa tun babu alƙibla assalamu alaika zababbe kaunar ka yana saman sallah assalamu alaika ya mai mukami sayyidina rasulallah assalamu alaika muku taruke babbe sayyidi rasulallah assalamu alaika mai nasi mai falaki mai suratun tauba. Annabu ne salamu alaika mai jannatul ma'awa na zo na gaishe ka salamu alaika mai jannatul firdausi na yaba maka ma'aiki kulli yaumin muradi na in tsara waƙin ka kaunar ka ya motsa ruhi na ne tafakkuri babu tamkar ka mai isa a gaban ka hoto ne ya zanki na ƙara furta ba. Gatan Rabbana kai ne ka taka lafiya mu fita mu da kai ba zan bi kowa ba. Annabu ne masoyina ka taka lafiya mu fita mu da kai ba zan bi kowa ba. Azimal kalki muku taru bayan kai ba zan bi kowa ba. Kai Allah ya yi min nuni inda kai ba za na koka ba. Wa'adi wallahi sai waye sai annabi ba batuna ba. Aya daga kalikan kalki dan ya nuna bai tamka ba. Mai yi masa kishiya ya sani ran kiyama bun ba zai kyau ba. Annabu ne masoyina ka taka lafiya mu fita mu da kai ba zan bi kowa ba. Ma'aiki kai kadai ne ilahu yake yi maka
maka soyayya, ya zaɓe ka ya nuna ka kai ɗaya ne zai yi wa soyayya, yana ta faɗar mukamin ka kai ɗaya ne an gunzuwa iriya, ka taka lafiya ya siratun lakairul bariya, da inda kai yana bi ka jai haska ma dukan hanya. Da kai magana ya sai yayo ya za a yi ne a gano ka, kai waje fa ya sai yayo ko nan ma babu tamkar ka, da ka motsa yana bi ka shine mai gadin kala shakka, yana rance da kai da yashe la amruka, walillahi izzatu girman naka ba zai misalta ba, kadar rabbana kai ne ka taka lafiya mu fita da kai ba zan fi kowa ba, girman kowa la nura ne in bana da solo ilmulla, kowa ka kira shi fanko ne in ga sayyidi rasulallah, girman kowa na ce zero in ga sayyidi aminullah, jagoran annabawa gurin fuskan kasse rasulallah, kaunar ka na sa a kalbi na nabiyun ka ba za a kaga ba annabi. Mashikar girma da gasata matsayi duk rabu ya baka, mashikar asali aminullah ya imamul kulli labbaika, gaba da sitirar halittu kowa dole ya sallama maka, kai ne mafakar mu ba wai ba ya rasulallahi labbaika, ni dai na sallama ma ni hanyar ka ba za na kaushe ba, annabu ne masoyina ka taka lafiya mu fita mu da kai ba zan bi kowa ba, ni sai in rasa me zan furta, sai dai dan yi kurum ko ne furci wasu ba su fahimta, alhamdulillahi Allahu na gode da ka bani na furta, ka tsarkake harshe na yo yabo gun abban binta, alhamdulillahi sarki na godiya ba zan takaita ba. Sa aya a cikin begar rasulallah, Allahu kayo salatin kafin annabi da hasirullah, alinsa sa da matansa da sahabbai duk haɗo zimla, rabu samun shehu Musa mai kaunar sayyidi rasulallah, ɗan rabi'u ya saluri na zara ta ba dan na burge ba, ba dan na burge ba, hadiyatu minni ilaika ya rasulallah sallallahu alaihi wasallam, gatan rabbana kai ne ka taka lafiya mu fita da kai ba zan bi kowa ba, annabu ne masoyina ka taka lafiya mu fita da kai ba zan bi kowa ba, gatan rabbana kai ne ka taka lafiya mu fita da kai ba zan bi kowa ba.